Na san matan ogana kashi na biyu. Wannan ɓangaren wani gida ne, wato gidan Hajiya Karima. Bari ku saurara da kunnuwanku ku ji ya za ta kaya a wannan gidan. Kwance nake cikin fargaba da tsoro rasa aikina gobe, domin kuwa da wannan aikin nake riƙe mahaifiyata da ke ƙauye da kuma ƙannena. Aikina direba shi ne babban rufin asirina a wannan duniya. Ga shi yanzu zan yi asarar shi. Wannan ba shi ne abin da ya fi ɗaga min hankali ba, illa rashin mutuncin da Alhaji zai min idan ya ji abin da ya faru kuma har ya yarda. Ni fa na san wallahi duk abin da Hajiya ta faɗa masa sai ya amince da shi. Nan fa tunani ya fara dawo min da abin da ya faru. Lokacin da Hajiya Karima ta kira ni a waya, ta ce min Tasi'u kana ina ne? Na ce mata Hajiya ina kan hanyar dawowa daga filin jirgi. Su Alhaji har sun tashi. Hajiya ta ce mun kai sauri don Allah za ka kai ni unguwa. Tasi'u ne na ce Hajiya ga ni nan, ba ni minti uku kawai. Na shiga cikin gida na faka mota, sannan na nufi falon da Hajiya take. Hajiya ce a zaune a kan doguwar kujerar falo, ta ɗan rangwafa kanta daga baya. Daga ganin shigowata ta yi min wani kyakkyawan murmushi mai sanya namiji susucewa. Saboda ina ganin matuƙar girman Hajiya, ni ma sai na mayar mata da murmushi. Sannan na ce mata Hajiya gani na dawo. Hajiya ta ce su Alhaji yayi. Hajiya ta ce su Alhaji a yanzu an tashi ko? Na ce ai ina ga yanzu sun sauka Abuja. Domin Alhaji Samaila ya je wani taro nasu na manyan ma'aikatan soja. Hajiya ba ta daina yi min murmushi ba har ta taso daga inda take ta nufo ni. Hajiya cikakkiyar mace ce wanda duk wani abu da namiji yake so a jikinta tana da shi. 'Yan Fulani ne, 'yan Nuwaiwai ne, dogaye ne masu tsawo daidai misali, ga su tula-tulan gaske kamar dakwalin nunannun mangwaro. Ko ba faɗa maka ba, 'yan Fulanin Hajiya za su yi mugun taushi. Hajiya Karima tsaka-tsakiyar mace ce, mai dogon tuga-tugai ƙugunta sai ka ɗora abu ya zama a kai. Nuwaiwai kuwa su ake kira da luwai-luwai, domin a cike suke gami da taushi tubus-tubus da shi. Lokacin da Hajiya ke nufowa wajen da nake, sai na ji bugun zuciyata ya sauya. Ƙirjina ya ringa bugawa da ƙarfi. Ji kake dum-dum kamar ana kaɗa ganga. Ga wani kamshi yana tashi daga jikin Hajiya. Ta ƙaraso kusa da ni ta dafa ƙirjina ta ce, Sa'idu me ya faru da kai haka? Duk ka bi ka firgice. Na ce babu kome Hajiya. Hajiya Karima ta miƙo min kuɗi ta ce ka je kemis ka ba su wannan kuɗin ka ce su ba ka siri mai kamshin ayaba. Abinka da ɗan ƙauye ni na yi tunanin wani abun daɗi ne. Ashe abun daɗi ne wanda ya zarce daɗi. Na karɓi kuɗi gami da ficewa daga falon. Na koma cikin gari da nufin siyan sidi kamar yadda Hajiya ta ce. Na ba wa mai kemis kuɗi na faɗa masa abin da ake so. Mai kemis ya saka sidi a leda ya miƙo min. Na karɓa na yi godiya na yi gaba abina. Ban ɗauki wani lokaci mai gadi ya zuga gate na shiga. Na ƙarasa falon Hajiya. A wanda na gani wannan karon sai da ya kusa haukata ni. Domin Hajiya Karima ce a kwance a kan doguwar kujera. Ta rubda ciki fararen tausassan cinyoyinsa. Kana ganin su a bararraje. Ina hango wani jeans take sake da shi. Ga lafta-laftan ƙugu masu taushi da tudu suna kallon silin. Na yi sallama shiru, na ƙara yin sallama amma shiru. Kawai ni kuwa na duke daga bakin ƙofa. Hajiya ta ji bani da niyyar shigowa sai ta ce me kake jira? Shigo mana. Na ƙarasa ina kakkarwa. Jikina a ɓare kamar ka ce ƙyat na ruga da gudu. Ta amshi ledar da ke hannuna sannan ta ce je ka ɗakin can ka ɗauko min lemo a cikin firiji. Haka na nufi ɗaki da nufin ɗauko lemon gora. Ai ba ankara ba sai ƙarar rufe ɗakin da na ji ta bayana. Kafin na yi yunƙurin juyowa, na ji an ture ni kan ƙatuwar katifa. Na faɗa luhu kan lallausar katifar nan. Tuni na ji Hajiya a kaina tana sumbata ta ko'ina. Tana shanye min madarata tana faɗin hash. Ta ɗora min wannan mangara-mangarayen Fulaninta wato Nuwaiwayinta a kaina. A wannan lokacin har na fara mata kwakule a cikin gosun nan.
Zuciyata ta ce, yanzu Marke za ka yi da ɗakinka? Ba ka da hankali, matar da ta rufa maka asiri ta za ka ci. Haba nan da nan na tura Hajiya Karima gefe. Na tashi zan gudu, Hajiya ta riƙe hannayena. Ta fara min magiya ta ce don Allah don Annabi sai ka rufa min asiri. Wallahi ina cikin wani hali na muguwar sha'awa. Domin yau wata biyu kenan rabon da Alhaji ya min Marke. Na dinga fisge hannuna, Hajiya ta ga babu alamar tsayawa tare da ni. Sai kawai ta ɓata fuska ta ce, wallahi tallahi idan har baka ce ni ba, wallahi sai ka gane kuranka. Domin sai na yi ma sharrin da sai Alhaji ya harbe ka har lahira. Ko ka ci ni ko kuma ka bar duniya, sai ka zaɓi ɗaya. Haka na baro ɗakin nan da sauri, na bar gidan Alhaji na koma inda nake kwana. Abubuwa guda biyu da ke damuna su ne, na farko dai ba na son rasa aikina, wanda na same shi ta silar Hajiya Karima. Na biyu kuma wallahi ba na son mutuwa yanzu domin kowa ɗin farko ban yi ba. Ina matuƙar tsoron Alhaji saboda shi ɗin kwamandan sojoji ne, mai matuƙar ƙarfin iko. Aƙalla akwai manyan sojoji kusan guda 30 a ƙarƙashin Alhaji. Shi ne oga rundunarsu. Yin kisa gun soja kuwa ba wani sabon abu ba ne, bare wanda idan ya kashe ni, ba wanda zai bi ta kan maganar. Tun ina nan ɗan shekara 14, babana ya mutu ya bar ni da ni da kakannena biyu da kuma mahaifiyarmu. Muna cikin mugun talauci, abinci ma sai da ƙyar muke samu a maƙwabta. Wasu kuma ba sa ba mu, hana mu suke. Haka muka tashi cikin wahala. Ba wata irin wahalar da ban sani ba. A kullum bani da buri da ya wuce in girma, in samu aikin yi domin na riƙe ƙannena da mahaifiyata. Yanzu ga shi na samu aiki ina ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwana, amma kuma gobe zan mutu. Sannan kuma yin Marke da uwarɗakina shi ne kawai abin da zai kuɓutar da ni daga sharrinta. Ita ta samar min haƙƙin kuma ga shi ita za ta ƙwace. Ba na manta ranar da Hajiya ta je garinmu wajen wata goggonta ziyara, wacce a nan muka haɗu a gidan goggo, wato ƙanwar kakarta. Goggo tsohuwa ce tukub amma ni nake kula da ita, saboda ba ta da ɗa kuma babu jika a kusa da ita wanda zai taimaka mata. Kamar daga ɗaukar ruwa, ɗaure dabbobi duka ni nake mata. Ga shi na girma kusan shekara ta 22 a lokacin. Haka Hajiya Karime ta taho da ni ta ba ni aikin yi, har ta sa aka koya min mota na zama direbanta. Karin wani bala'in ma lokacin da na zo gidan ma, mijinta baya ƙaunata ko kaɗan, domin ina masa kama da wani maye da ya taɓa kama ƙannensa lokacin suna yara. Wannan dalili ne ya sa Alhaji ya tsane ni, kuma yana ni zama cikin gidansa kamar sauran 'yan aikin. Haka Hajiya ta samar min wajen kwana a unguwar da suke, kuma take biyan kuɗin haya. Hakan ya sa nake matuƙar ganin girman Hajiya da kuma biyayya gare ta. Shi ya sa cin gosunta ba zai yiwu ba, domin kallon wata babbar yaya nake mata. Tun Alhaji yana nuna min ƙiyayya, a hankali har ya daina, saboda biyayyarta da kuma yadda nake matuƙar girmama shi. Shi ya sa aka ce in da rai da rabo wata rana za a fahimce ka. Har ta kai ta kawo ni nake kai shi wasu wajajen da yake son zuwa. Yanzu ga shi hakan yana neman ya tashi a banza. Domin Alhaji ba ruwan shi da wani girma idan ya ji labarin na nemi matar shi da kwartanci, wallahi sunana marigayi. Cikin daren nan haka na kwana idona bai nuntsa ba. Ina ta tunani da fargaba. Har da ƙarshe dai na yanke shawarar aikatawa kawai. Cikin wata sa'a na yi sa'a, Alhaji bai dawo ba daga tafiya. Washe gari ƙarfe 10:30 na safiya wayata ta yi ƙara. Irin na duba na ga lambar Hajiya Karima. Na sa hannu na ɗaga kiran na ce, "Salamu alaikum. Ka ji na yi sallama ne?" Tambayar da Hajiya ta yi min kenan ta ce, "Fito ka kai ni unguwa yanzu." Ta kashe wayarta. Na tashi na shirya, na sa kayana masu kyau, rigana mai ɗan gajeren hannu. Na shiga cikin farfajiyar gidan mai kyawun gaske, kasan gidan masu kuɗi. Da shigowata na hango Hajiya ta caɓa ado, ta sha kwalliya ta yi kyau, ba kaɗan ba. Tana gefen mota tana jira na ƙaraso. Kafin na zo gunta har ta shiga cikin mota ta zauna a kujerar gaba. Na ce, "Hajiya ina kwana?" Ta yi banza da ni kamar ba ta ji ba. Na kuma ce wa Hajiya ina kwana ko kallo na ba ta yi ba. Daidai ta ji ina neman ci gaba da damunta. Cikin tsawa ta ce, "Kai dan Allah malam ba na son shirme." Na tayar da mota na yi waje. Muna cikin tafiyar nan na ga Hajiya ta hidda gele, ta hidda alƙalami nan fa gashin kanta ya baje a fili. Na rantse tun a wannan lokacin na ji zarmalu ta yi wani zum ta sille tsaye.
Na ga Hajiya ta yaya ƙasan doguwar bujanta nan fa nunannun luka-lukan cinyar nan suka fito. Haba malam ga tattausan hannayenta tana sarrafa ni. Nan take na ji kaina ya fara juyawa, idanuna sun soma ruɗewa. Hannuna na kan matukan motar sai kawai na ga Zarmalu ta yi ɓul ta ƙara tsayawa gagam. Hajiya Karima ta kamo Zarmalun nan tana sarrafa na dinga nishi osh osh. Ta ce ɗan iskan ƙarya, kana so amma kana kaiwa kasuwa. Ta ce daga nan mu wuce Ganima Hotel. Abin da ta faɗa gaskiya ne, ina so amma ina kaiwa kasuwa. Shi gusu abin so ne, kowa gado yi in dai son gusu ne, sai dai ni ɗin da abin da kunya yin marke da uwarɗakina. Amma tun da hakan shi ne sirata dole na ce, wayyo daɗi. Nishin daɗi ke fita daga bakin Hajiya Karima kenan. Lokacin da na dinga surbuɗa mata Zarmalu a wannan wawwakin gusun, ina ta rabka mata wazo fatak fatak fatak. Domin Hajiya kuwa tana da mugun daɗi malam yadda ka san ƙaramar yarinya. Haka dai ta ganta a matse. Kowane lokaci ban taɓa tsammanin Hajiya haka ba, kuma ba za ka taɓa tsammanin Hajiya tana da yara ba. A yadda na ga Hajiya take cikin nan kamar wata sabuwar budurwa. Haka na dinga buga mata wazo fatak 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 fatak. Sai ta ihu take ta yi wayyo daɗi wayyo daɗi. Ni ma na hankalin mu mun gama ficewa mun tafi wata duniya. Can anjima da na zage ta bugawa sai na ji Hajiya ta fara ihu, ni ma na hau ihu. Sai muka kawo ruwa sha kamar tekun maliya.